Ya ke ƙwarya mai magana, ina buƙatar zuwanki yanzun nan. Boka, 'yan Najeriya nake so a yi wa asiri, duk abin da zan masa ba za su taɓa ganewa ba, ko yunwa sai na je kawai in ta gasa su. Kutumele sai Tinugu, 'yan Najeriya za ka yi wa asiri, gaskiya baka da imani, ko da yake ni boka ne, biya na za a yi. Amma kana ji dole sai an haɗa da taimakon ƙwarya mai magana, saboda ita kaɗai ce za ta iya faɗi ma yadda za a yi. Ƙwarya mai magana, ina buƙatar zuwanki yanzun nan. Ya ke ƙwarya mai magana. Ƙwarya mai magana, yawwa yanzu za ta faɗi ma duk abin da zai kamata ka yi, Bola. Tinubu, kafin dai mu shiga daira kana ji za ka ba da naira biliyan 50 kuɗin aikin nan da za a yi maka. Dama wannan ƙananan kuɗin kike buƙata, an baki biliyan 100 in dai za ki min aiki na. Gaskiya Tinubu, duk da dai biya na za ka yi, amma wallahi tallahi baka da imani. Mutane na jin yunwa na kashe su, amma shine kake so ya musu asiri. To yanzu abin da za ka yi shine za ka sadaukan mana da jininka, saboda da jininka za mu yi amfani ne ma 'yan Najeriya asiri. Jininka kawai ƙwarya mai magana take bukata, Tinubu, saboda tana so a yi amfani da shi ne. Yau wata ƙwarya mai magana, kin gama aikin ki, za ki iya komawa. To da fatan dai ka ji abin da ƙwarya mai magana ta ce, jininka take bukata. Magana gaskiya boka, ba zan iya sadaukar da jini na ba. Ha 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 ha, Tinubu kenan. To waye ce ma idan aka zo gun sarkin bokaye ana mai gardama, yanzu nan zaka anshi hukuncinka. Ka gani na maida ka bera shashashan banza mara tausayi. To suna na fa Alhajin dan TikTok, ku ci gaba da mun following mutane, zan ci gaba da nishaɗantar da ku a kafta.